'Yanci ya fi kuɗi. Littafin abokin fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 9. 'Yanci ya fi kuɗi. Wani alhaji ne yake tare da iyalansa, kuma yana kiwon irin tsuntsun nan mai yawan surutu wanda ake kira aku. Aku a cikin keji yake, amma kuma babu irin nau'in abubuwan jin daɗi da alhaji baya sayo masa. Ana haka, wata rana ya tashi tafiya ƙasar Indiya. Sai ya nemi kowane mutum daga cikin gidansa ya faɗi abin da yake so ya sayo masa idan ya tashi dawowa. Suka zo kowa ya faɗi irin tasa buƙatar. Har alhaji zai tafi, sai ya ce ai ga aku nan bai faɗi tasa buƙatar ba. Aku ya ce, ni babu abin da nake son ka sayo mini, amma ina da 'yan uwa a can. Ina son idan ka haɗu da su, ka ce ina gaishe su, kuma ka sanar da su halin da nake ciki. Ina nan lafiya lau. Alhaji ya yi sallama, ya tafi abinsa. A cikin tafiyar tasa kuwa, cikin ikon Allah, sai ya ga wani babban gandun daji, babu abin da ke cikinsa sai tsuntsayen aku. A nan ne ya tuna da wasicin akunsa, sai ya tsaya ya kalli wani daga cikinsu, ya ce masa, ina da saƙo daga wani ɗan uwanka, wanda ya ce in gaida ka. Aku ya ce, yana ina ne halan? Mai gida ya ce, yana can gida tare da iyalina. Ya ce masa, a wani hali yake ciki? Ya ce, lafiyarsa ƙalau, ba shi da damuwa kowace iri, duk mutanen gida kowa yana son sa, kuma har ma mukan zauna mu yi fira da shi. Aku ya ce, halan sau nawa yake zuwa gidanku ne? Ya ce, ai a cikin gidan yake, baya zuwa ko ina. Aku ya ce, baya zuwa ko ina kamar yaya? Mai gida ya ce, ai a cikin keji muka ajiye shi. Sai aku ya yi wata irin zabura, ya kwale ihu, nan take ya faɗi matacce. Alhaji ya damu matuƙa da abin da idonsa ya gane masa. Ya haƙiƙance lallai wannan ɗan uwan akun da ke gidansa ne, kuma ya gane cewa baƙin cikin halin da ɗan uwansa ke ciki na rashin 'yanci da ya samu labari ya zama ajalinsa. Da alhaji ya dawo gida, ya raba ma kowa tsarabarsa. Aku ya yi masa sannu da zuwa, ya ce, ina fatar ka isar da saƙona. Alhaji ya ce, lallai haƙiƙa na isar da saƙonka, amma kam sam ban ji daɗi ba, da na sani da ma ban isar da saƙon naka ba. Aku ya ce, me ya faru halan? Ya kwashe labari gaba ɗaya ya faɗa masa. Jin haka, sai wannan aku ya yi irin wancan ƙyallowar da ɗan uwansa ya yi, nan take ya faɗi matacce. Alhaji ya ji ciwo matuƙa, kuma ya shiga damuwar rasa ɗan tsuntsunsa mai ɗebe masa kewa, amma ya haƙura ya ɗauke shi cikin baƙin ciki. Shi da iyalansa suka kai shi cikin wani juji suka zubar da shi. Juyawar alhaji ke da wuya, sai aku ya miƙe ya da gargaje, ya gyara fuka-fukansa yana shirin tashi. Alhaji ya waiwayo ya ce, haba ɗan tsuntsuna, menene haka kuma? Ashe ba mutuwa ce kai ba? Aku ya ce masa, a'a, wannan sakamakon tsarabar da ka zo mani da ita kenan. Wancan tsuntsun ma da ka gani a ƙasar Indiya ba mutuwa ne ya yi ba, ya dai baka saƙo ne ka isar mani yadda zan yi in samu 'yanci na. Yanzu kuma alhamdulillahi ka ga tafiyata. Na gode da duk alheran da kuka yi mani, kai da iyalinka. Sai wata rana ya tashi ya bar alhaji da iyalansa da salallami. Darussa. Allah mai yawan hikimomi ne cikin halittunsa. Kada ka raina hankalin wani, ko da a cikin dabbobi sai a samu wanda zai saida ka. Babu wata ni'ima a duniya da ta kai 'yanci. Duk jin daɗin da babu 'yanci a tare da shi ragagge ne.